Gwamnoni ne ke da alhakin magance matsalar tsaro a jihohi ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Wannan kalaman Orji Kalu ne, sanata mai wakiltar Abia ta Arewa da ya buƙaci 'yan Najeriya su daina ɗora laifin matsalar tsaro a kan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da yake magana a ranar Alhamis a Ebonyi yayin wata ziyarar sabuwar shekara da ya kai wa Stanley Emega, shugaban jam'iyyar APC a jihar, Kalu ya buƙaci gwamnonin jihohi da su ɗauki alhakin tsaro a jihohinsu. Ya ce ba za a iya magance matsalar rashin tsaro ba sai idan gwamnonin jihohi sun karɓi nauyin tsaro a yankunansu. Kalu ya bayar da misali da Francis Wifuru, gwamnan jihar Ebonyi, inda ya ce ya yi ƙoƙari sosai wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a a jihar. Ya ƙara da cewa lokacin da yake gwamna ya ɗauki cikakken alhakin jihar Abia, kuma babu wanda zai motsa ba tare da an kare rayuka da dukiyoyin mutanensu ba. Sanatan ya ce ya kamata gwamnonin jihohi su yi koyi da salon da ake amfani da shi a jihar Ebonyi. A wani labarin kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro sun bi sahun 'yan bindigar da suka kai hari Kano har zuwa garin Kogoro a jihar Katsina, inda suka kashe kimanin 'yan ta'adda 150 tare da ƙwato shanu 125 da aka sace. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a ranar Juma'a, shugaban kwamitin tsaro na ƙananan hukumomin Shanono da Bagwai, Alhaji Yahaya Bagobiri, ya yaba wa 'yan sanda, sojoji, DSS da sauran jami'an tsaro bisa ƙoƙarinsu. Idan za a iya tunawa a ranar Alhamis ne da daddare ɗaruruwan 'yan bindiga suka kai hari kan wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Shanono. A wani ci gaban kuma kwalejin horas da sojoji ta Najeriya, NDA, ta yi gargaɗi game da takardun shiga makarantar na bogi da ake yadawa a intanet waɗanda ke ikirarin bayar da gurbin shiga kwalejin. Jami'in hulɗa da jama'a na makarantar Manjo Ruben Kobangiya shi ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna. Daga ƙetare kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Iran kan kisan masu zanga-zangar lumana a ƙasar, inda ya ce Amurka za ta kai musu ɗauki. A saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta, ya ce Amurka ta gama saita bindigarta da harsashe na shiga ƙasar ta Iran. Sai dai wani mai baiwa jagoran addini Ayatollah Al-Khamenei shawara ya maida wa shugaban Amurka martani da kada ya kuskura ya yi musu katsalandan a harkokin ƙasarsu, in ba haka ba za a fuskanci tashin hankali a yankin. Kwanaki 6 kenan da fara zanga-zangar tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar wadda 'yan kasuwa da ɗalibai suka fara. Dakarun Colombia sun ce sun kashe babban jagoran ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin 'yan dabar da ke addabar tsaron ƙasar, Giovanni San Vicente, wanda aka fi sani da Old Man, na jagorantar wata hatsabibiyar ƙungiya ta 'yan daba. Ana zarginsa da bawa ƙungiyar umarnin safarar miyagun ƙwayoyi da kuma aikata wasu muggan laifuka. Haka zalika shine jagoran ire-iren waɗannan ƙungiyoyi na farko da ke jerin sunayen da hukumar FBI ta Amurka ke nema ruwa a jallo, sai da aka sanya ladan dala miliyan 5 ga duk wanda ya bayar da bayanai akan inda yake. A wani labarin kuwa, gwamnatin Mexico ta bakin ministan harkokin wajenta ta soki harin da ta kira na gaban kai da ƙasar Amurka ta kai domin kare manufofinta a cikakkiyar ƙasa mai 'yanci. Jagorar adawar ƙasar Faransa, Marine Le Pen, ta soki hanyoyin da Amurka ta bi wajen kawo sauyin shugabanci a Venezuela, tana mai cewa ƙaddamar da hare-hare kan Venezuela tamkar tauye 'yancin ƙasa ne. A nasa ɓangaren ministan Birtaniya Keir Starmer ya buƙaci mutunta dokokin ƙasa da ƙasa bayan sanarwar takwaransa na Amurka kan kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro. Starmer ya nesanta hannun ƙasarsa a wannan al'amarin a cikin wani takaitaccen jawabi da ya yi ta gidan talabijin ɗin ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro. Shugaban na Amurka ya ce Amurka ta kama shugaban Venezuela tare da matarsa, kuma tuni har ma an fitar da su daga ƙasar. Trump ya fitar da sanarwar ce bayan munanan hare-haren da dakarun Amurka suka kaddamar a wasu sassan Venezuela, ciki har da babban birnin ƙasar Caracas. Tun da fari dai, sai da gwamnatin Venezuela ta zargi Amurka da kai hare-hare kan fararen hula da kuma cibiyoyin sojin ƙasar. Haka zalika, nan take shugaba Maduro ya shelanta kafa dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar. Matakin da Amurka ta ɗauka na afka Venezuela na zuwa ne 'yan sa'o'i
bayan da shugaba Maduro ya nanata yi wa Trump ta yin tattaunawa don kawo ƙarshen zaman tankiyar da ke tsakaninsu. Idan za a iya tunawa, tun cikin watan Nuwamba rundunar sojin Amurka ta fara kai hare-hare kan ƙananan jiragen ruwa da ta ce na masu safarar muggan ƙwayoyi ne, matsalar da shugaba Trump ya sha alwashin kawar da ita. Baya ga hare-haren kan jiragen da ake zargin na masu safarar ƙwayoyi ne, a farkon watan Disamba Amurka ta fara ƙwace wa ƙasar ta Venezuela manyan jiragen dakon man fetur a bisa hujjar cewa bata cire takunkumin haramta musu jigilar da ta ƙaƙaba musu ba.